اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما بعد أن الملائكة يصلون على النبي ورجلنا صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To yau kuma muna ɗauke da gingimin mashahurin asirin tasarifin kuɗi wanda dala ce take fita wanda kuma a dalan baya wuce miliyan 100 cif. To da izinin Ubangiji kamar da muka zaba kawo muku manya-manyan asiri a cikin wannan gida na mai albarka mai dan Malam TV. To insha Allah biyo ma wannan gingimin mashahurin asirin tasarifi ne wanda yake in dai mutum ya riga yayi, wasu za su riga cewa sun yi aikin tasarifi ka gwada to la taqnatu min rahmatillah, ba a yanke rai da rahmar Ubangiji in dai ka yi wannan sirri kai magana ta WhatsApp ko kuma ka kira ne maka bayani akai. Tasarifi ne wanda yake la shakka nan take kana yi wannan miliyan 100 sai ta bayyana da izinin Allah, kana yi magana ta ƙare.